Momi kina lafiya? Ya gida? Wallahi na samu kiran su nima. To ba matsala insha Allah. To shi kenan sai kin ji. Sorry fa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh masoyana na kasar Cote d'Ivoire nace garin Abidjan. Sunana Musa Yaro. Ina mai farin cikin sanar da ku idan Allah mai kowa mai komai ya nuna mun nan 21 November muna nan tare da ku cikin garin Abobo. Nace Centre Culturel da Abobo insha Allah karshen jagorancin Alhaji Hassan Alka. Nace mai sai da kayan gayu mana Musa Yaro tare da Momi Gombe. Le 21 November insha Allah kada ku bari a baku labari tun karfe 2 sai Miska Olala. Ne faites pas raconter car ça va exploser. Ina masoyana na garin Cote d'Ivoire. Musa Yaro mai zamani yana zuwa insha Allah. Allah ya da za a babbare ta za a kwangwace ta insha Allah. Ne faites pas raconter car ça va chauffer. Musa Yaro Momi Gombe Cote d'Ivoire garin Abidjan. Abobo Centre Culturel insha Allah. Karkashin jagorancin Hassan Kanti sai da 14h. Sai kun zo.